tare suke tafiya. Lokacin da ka tafi kasuwa ka je kake ta ƙoƙarin ka samo abin da za a dafa, matarka tana tausayi, Allah sarki ya shiga rana, ya yi gumi, ya tafi gona, ya durƙusa don mu, in ya samu 1,000 sai mun ci 800 kafin shi ya ci 200, ya kawo kuɗin wanki, ya kawo kuɗin sabulu, ya kawo kuɗin kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Wata mata ta kawo min ƙara ta ce, akarmakalla so nake mu rabu da mijina. Na ce shekara ku nawa? Ta ce 18. Na ce tenuwa ta gwamna kusan 4 da rabi kenan. Shekara 4 sau 4 18 16 ga biyu kuma tenuwa 4 da rabi kuka yi da shi. Na ce to yanzu meye dalilin da yake sa kuke so ku rabu? Na ɗauko takarda na ce fara lissafa mun su. Ta fara lissafawa, sai da ta lissafa abu 6 sai ta tsaya cak. Na ce ƙara, ta ce su kenan malam. Sai na juya takardar na ce ta kuma gaya min a tsawon shekara 18 ɗin nan abin da ya miki na arziki. Na ce ai dai duk shekara ta su kuɗin ana tare. Na ce in kin manta bari in lissafa miki. So nawa kuke abinci kullum? Ta ce so 3. Na ce 3 sau 360 nawa? Son ɗan hizba ya ce bari a kawo kalkuleta. Aka buga 3 sau 360 nawa ke kama? Sau 18. Domin ba a hutun cin abinci, ba litinin, ba alhamis, ba juma'a, ba asabar. Ba za a ce yau ana hutun cin abinci ba, kullum ne. In haya ake kullum sai ka biya kudin, duk wata sai ka biya kudin haya ko duk shekara, in ba ka ba a fakin kayanka. In ba ruwa sai ka biya kudin ruwa, in ma da ruwan sai ka biya kudin ruwa, in ba wuta sai ka biya kudin wuta, in ma da wuta sai ka biya kudin wuta. Wani za ga yana ta kokari ya sa sola, ya sa inji, ya biya kudin wuta don a samu haske a gidansa, ya kawo ruwa, ga wanki, ga tufafi, ga wane ne. Wannan dai na faɗa da Allah ya faɗa duk kudin anan suke tafiya. Na ce to yanzu dan Allah wanda ya miki wannan, ya za ki ɗora sikelin wannan akan wannan? Mu dawo su sabulu, mu dawo su tufafi, mu dawo da dinga lissafa mata abubuwa da yawa waɗanda duk ba ta yi inkarinsu ba. Na ce to ba haka ake yi ba, haƙuri za ki saboda abu 3. Na farko kun yi 'ya'ya, na biyu kin yi shekaru, na 3 yanzu ba ki da cikakkiyar lafiya da ƙuruciya. Idan kuka rabu ba wanda zai zo ya ɗauke ki a haka. Na ce kin ga zawarawa wajen 60,000 muka tantance, amma da kyar 1,000 suka samu miji. Kuma kowa ya zo sai ya ce shi fa zai zo da shekara 70 ko 60, sai ce akara makalla aure nake so zan yi. Ce to masha Allah akwai wata 55. Akara makalla da Allah shi da yake 70, in aka kawo masa 55 bambancin su nawa ne? 15. sai ce akara makalla kamar dai misali a ko kamar 20. sai na ce yau akwai wata 20 amma ya yanta 3. karmakalla kamar dai ɗaya haka ne. Na ce to wallahi da shekaru da yawan 'ya'ya suna sababa mace matsala. Kin ga shi da ya ɗauke ki, ya ɗauke ki babu 'ya'ya, ya ɗauke ki babu tsufa, ya ɗauke ki da ƙwarinki ya ƙare, kin zazzage 'ya'yan cikinki. In kika fita yanzu kafin ki samu daidai da shi sai kin samu matsala, ba ma ki samu ba tunda ba kuɗi gare ki ba. Sannan na biyu, in ma kin samu wani ba dole ne kuma halinsa ya fi na wannan kyau ba. Shi yanzu wannan kin gane inda yake daidai, kin gane inda baya daidai. To ganewar ya sa yanzu kin iya lissafa abubuwan da yake miki ba daidai ba guda 6, kuma guda 6 nan ba su hana zaman ba. To ki haƙuri da matsalolinsa. Na ce kin gane akwai wani abu guda da malaman tarbiyya da malaman sanin auratayya suka faɗa, ba za a taɓa samunsa ba har duniya ta tashi, kuma mutane shi suke nema. Shine azzawajul mithali ko azzawjul mithali ko azzawja al-mithaliya. Cikakkiyar mace ko cikakken namiji ba zai samu ba. Wani ya taɓa rubuta wani malami, akara makalla aure zan yi, ce to Allah ya sa albarka, ina son doguwar mace fara kyakkyawa ta ɗan yi abin nan kaza haka, kuma ahlus sunna, kuma ga aƙida ga tauhidi, kuma ga kyau, kuma ta fito daga gida kaza. Sai da ya gama lissafa malam ya ce to kai ni mahaukaci ne na samu wannan sai in kira ka.
shi ne a nan za ta nafusi tuni sai in kira ka ita wannan abin da ka faɗa ƙera shi kai a zuciyarka amma babu shi a waje. Hikimar Allah baya haɗa maka komai kai kaɗai. Idan ya baka kyauta sai maka faɗa sai ka zama mai faɗa kuma an ce kai mutum na akwai kyauta sai dai fa akwai faɗa